أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الله تبارك وتعالى يا من بياني جمدا مي إيماني دا الله مي أيكي نغري توشي قرآني داما دغا تكيني أكوي كسوشي. الله تبارك وتعالى هنا بعد كسا واني لاباري na wani bawan Allah ko wani manzo ko wani annabi da mabiyan shi wanda sun kabi shi da wanda basu bi shi ba, don mu ga da ƙarshen kowa ya zamo daga cikin su. Don kai ka zabi wani ƙarshe kaka so kai, in ka ji an labarta wanda sun abinda sun kai ƙarshen su yayi kyau, kai kokari kai koyi da su. In ka ji an labarta wa'anda ƙarshen su bai kyau ba, rayuwar da Allah ba kai kokari ka tashi daga cikin shi a umarnin tarihin da Allah ka ba mu. Don mahi yawa duk wasu abubuwa ba su cika da mutum ba, amma ga tarihi ya san suna da alheri sai hebi da alheri, ga tarihi ya san suna da sharri sai neme su gudu daga gare su. Kamar misali, wuta ba ta taba tashi ba cikin ɗaki ta ƙone ka gaba ɗaya ba, amma ka shaji ga tarihi cewa in wuta ta ƙone mutum mutuwa zai yi, saboda an gara kaga wuta za ta ƙone ka sai ka sheƙa. Wutar lantarki ba ta taɓa kama ka ba, ta yi ma shokin hakan mutu ba, amma kaga ka ji tarihin yadda tawa wani da ya hau wato wayar wuta ya taya wani abu da ta yi mai, to kai ko sai ka ji tsoro kai hatara. To saboda haka ne Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu tarihi don mu sa tunanin basirar da Allah ba mu, mu guje ma abinda wani ya hada na hadari, koko mu yi kokari mu samu alherin da wani ya samu. Shine Allah ya ce muna walqad arsalna haqiqa mu aiku nuhan nuhu mu aiki nuhu inji Allah ila qaumihi zuwa ga jama'a te wa umruhu rayuwar nuhu arba'una sanatan shekara arba'in au a kasar kohe, ko da Allah ya aiko shi yana dan shekara arba'in ko arba'in da bai zuwa hamsin. Allah ya ce fala bisa fihim, ya zanna cikin mutane ne yana wa'azi alfa sanatin shekara dubu bayan aiko shi, illa hamsin aman bayan bancin hamsin, bancin shekara hamsin shekara dubu kenan, ɗari tara da hamsin ya yi, shekara ɗari tara da hamsin ya yi yana wa'azi. Saboda haka mu ba mu da jinkiri da yawa, da wuya mu wuce shekara ɗari bisa ƙasa. Annabi Nuhu bayan ya kammala, bayan ya zan cikakken mutum, shekara ce 950 shina wa'azi, sannan bayan ya ƙara wa'azi ɗin nan akwai wasu shekaru da yawa inda za a faɗi. Saboda haka duk abin da ka ji an ce na Lailatul Qadari, in mutum ya ibada a waya shekara 80 yana ibada, kakka yi wasa da su, don suna Allah ya kawo muna. Don da annabi Nuhu
mutane ne masu shekara 800,000 da mu duk ma'auni gudana abin awo gudana za a auna a shiga aljanna saboda haka duk aljanna guda ta muka bida da su in baka ibadodi wanda ladaka kalankuwa ba shekarar da kai 20 ko 30 ko 40 bayan ka balaga ko 50 ko 60 karasu in ante zaka isko mai shekara 800,900 yana ibada kuma aljanna guda kuka bida saboda an Allah ya kawo mana laylatul qadari in kana samun laylatul qadari duk shekara ka samu shekara 80 in ka samu guda 10 ko 15 ka samu wajen shekara wato 1000 kana ibada saboda haka ka ai wasa da irin laylatul qadari duk abin da an ka ce na falala na kan mutum yi wasa da shi saboda mu ba mu da wani jinkiri da yawa Allah ya ce ya zanna shekara 950 yar'uhum hina kiransu ila tauhidillahi zuwa kadaita Allah fa kazzabu sai sun ka karyata shi sun ka ce karyata shi kai Allah bai aiko shi ba sun ka walakanta shi har ya zamanto annabi Nuhu mutun na bewa da dane sai ya ce ma dane kaga mugun tsohon ga kakkabe shi in ko na rasu wasiya ta nika ma sai yaro ya doki hauya abin aikin gona ya kwada makan annabi Nuhu sai jini ya wace sai annabi Nuhu shi hankuri kuma an kai lokacin da yayi wa'azi kamar shekara 400 ko 500 yana wa'azi sai ya zama ko haƙi musulunta sai sun ka gano ya matsu kamar abin da Turawa ke cewa desperation mutum ya ga kana son abu ko talin ka ya fahimci haka nan ka san hanyoyin da aka yaudar dan adamu da so da kina in an ka wanci kana son abu sosai to masu sun yaudara suna yaudar ka da wannan in kana son mulki sosai an ga lokacin an samu desperation kana desperate gare shi ko ka mutu to sai a to a ta an sa abu gare ka ko an ka wanci kana son mace sosai kana son ta ba ka son karasa sai an wanda ta an sha abu gare ka ko an ka fahimta da cewa kila kana son kuɗi sosai sai a to a ce ka kawo kuɗi a yi ma kuɗi to da sun ka wayanci annabi Nuhu na son a musulunta sai sun ka to sai a to a ce mai to yanzu Nuhu ni ka ga yanzu ina son in gina ɗaki ka to ka ɗobo min ƙasa ka kwaɓa min ka yi min ƙunƙaye in sun ka bushe ka samu ƙasa ka kwaɓa min ka yi min ɗaki da ka yi min ɗaki ina musulunta sai annabi Nuhu ya taya samu jaki ya ta jida ƙasa sai ya tara ƙasa ya tohe ta kwaɓi sai ya ƙunƙaye sai ya ƙare ya taya koma ɗobo ƙasa ya kwaɓa shi ta wahala sai ya gina ɗaki ɗaki ya kammala sai ɗaya kahari ya bushe da dare ya ce wallahi shi da amma hakusi yan mai sai dan ɗaya dai buƙata ta bai san yadda zai yi ɗakin gaba shi na mai hakan ko mutum ya taho ya ce annabi Nuhu shi to shi kama mai aikin gona shina musulunta annabi Nuhu ita noma dan dai a musulunta sai an ƙare ya ce mahaukacin banza wallahi dama aiki na mai haka dai ya kama babu irin hanyar da annabi Nuhu bai ba dan sa musulunta shina Allah ya ce duk hanyar da aka bi shekara nan 950 ya bi ta ya bi ta lalama shina ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara na kira mutana dare da rana falan yazidhum du'a'i illa firara wa'azina bai kara musu komai ba sai gudu wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara summa inni da'awtuhum jahara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra sai da ya zamanto annabi Nuhu ana hira da an cinkaita a ci alullubi sai kowa shi to shi kwana ce ina ganin ku ba kai kwana ba ku ji tsoron Allah ku kadai tashi hita wa'azi a kwana aka kama hansa dan ƙarya ko ko da ya taho da rana a sauri a sa hannu a cikin horta hannu a sa cikin kusahin kunne hina wa'azi kowa mutum ya haɗari kowa hannu ne cikin kunne an lilliki kunnuwa yayi wa'azi bayane yayi boye yayi da sahiye da rana kuma babu abin da yake kiransu yace qultu sagafiru rabbakum kuma me gahara Allah
innahu kana ghafara Allah bai goshe ba mai gafarta na mai yawan gafara amma duk dai kaga ba rashin rabo duk sun ka kin imani shine Allah ya ce ya zanna cikin su su yayi kira sun ka karanta shi fa haza mu dufanu sai dufanu ta kama su abinda aka ce mu dufanu aya ma'ana alma'ul kasir ruwa masu ya dafa sun ka kewaye bihin da su wala sun ka dokaka gare su bagar u duka anka noti sai sun ka noti da annabi nuhu yayi ta wa'azi sun ka ki sai Allah aiko mai cewa bayan ya ce rabbi la tazar al-ardi min al-kafirin da yara Allah kakka bar ko mutun guda gida na kahirai bisa kasa to ka dalilin cewa haka nan Allah ya aiko mai cewa innahu yadda al'amari shike lan yu'minu min qawmika illa man qad aman duk wanda sun kai imani mutum 40 din gara ka gani su dai za su imani babu mai karai da an kace mai haka nan sai tar da hannu addu'a ta Allah kakka bar kahirai bisa kasa to sai Allah ya ce mai shi jirgi in yayi jirgi za a yi wasu ruwa amma duk lokacin da ƙara jirgin ya ji an ce ana suyan masa ga tanda an kaga ruwa sun fito cikin wuta ruwa na bulbulbul haka a marmaro cikin wuta to hiniya ya shiga jirgi wata rana ko ya fara aikin to da ya fara aikin sai an ka to ana janci ana ce mai to kai yanzu Nuhu ka ce Allah ya aiko ka kuma yanzu ka dawo kana kahinta to dan mi na Allah bai aiko ma daukaka ba ka koma kahinta sai abushe da dariya har an ka shirya mutane gayya gayya ana tuwa kallo ana cewa ya haukace yanzu kuma jirgi shi kai bisa tudu dan kun san al'ada jirgi kamar irin jirgin ruwa ana zuwa gehen ruwa a yi shi to shi annabi Nuhu sai aka kamar yanzu a to a gade irin shi kana jirgin ruwa kaga babu ruwa kusa sai an ga annabi Nuhu na siffar jirgi kuma ga tudu sai an ce to lalle hauka ta tabbata don inda irin akori kura ta wadda dawaki za su ja sai a ce ai abin hawa na to yanzu ga jirgi kuma babu ruwa kusa to minan a fa'ida kaga hauka ta tabbata to saboda an sai sun kace duk wanda ka jin kashi ta cikin jirgin nan shi dan kin Allah dai sun ce ma hauka tana ba sai su bar shi da hauka ta ba sun ka ce gaba ɗaya sun kai mata kashi duk sun ka lalata ta abinda Allah ya ce ai kuma Allah ya ce ayi ta da wahayi kuma sun kai ma jirgin ya walakanci Allah ya aiko musu rashin lahiya kuraje da cuta wadda ba a maganin ta sai an sa kashi dan wanda yayi miyaku ya ta yin kashin sai ya fada cikin kashi sai dan ko ina kashi ta kuma an riga an sa dan tsaurin kai duk gashi kashi ta akwai kazanta amma dai kwajja ta tace shi don a bata mai rai saboda hanga ba a son mutum ya do hanyar abinda Allah bai so alama yahudanci na a bata ma ubangiji wato abinda Allah bai so a ce sai an yi shi ba daidai na ba to da ya fada sai an kaga kashi ya warke ya tabe inda jikin shi ya warke sai an kaga ya samu lafiya an ce ina samu lafiya ce ai ga abinda yi sai Allah ya sada kan suka tai suka kama kwasar kashin nan suna samu jikin su har ya kare an ka ji ana wankewa ya an ka wanke a samu ruwan nan ayi wanka da su bayan duk Allah ya kare wannan sai annabi Nuhu ya ji an ce lalle an ga ruwa cikin tanda ga mai ana masa ruwa sun fito sai ya gargada nau'o'i na dabbobi kowane namiji da mace dan duk abin da bai shiga jirgin nan ba zai halaka dan wasu malamai ga tarihi sun ce ruwa sai da sun ka kai rabin duniya ta yi shekara 250 ka kai cikin ruwan dan irin wannan gatte kudu a gare mu sai a ce suna da zurhi amma duka zaka sun su in abin a auna na babu ta hay shekara babu ma ta hay shekara wasu ma babu ma ta hay wata zurhin to su ana ta ya sai an hay yaro ya shekara 100 akwai ma wani shekara 150 sannan aka kai karshen ruwan nan wasu malamai sun ce ma sai da duniya ta dunke har ruwa sun kai ga sama'u ta hay shekara 100 bekin amma dai mu'tamadin kauli mai yawa sai da ruwa sun kai kusan rabin duniya jirgin hina yawo komi ya noci shine Allah ya tafi a hazahu mu dufan sai dufan ta kama su alma'ul kasir ruwa masu ya ruwa sun ka kewaye dafa sun ka kewaye biyan da su wala ruwan sun ka daukaka komi nisa abu bagar ku sun ka noce baki daya
وهم ظالمون الهالي سنة مشركي مشركون سنة مشركي سنة مستاري وانتد الله واتو يانتي لاهرا باسو هتاو تها إبدي فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين دا ما منتي أبن ديسا أكبادو أنغتاري دون كي حترى دا أبنجي دو أبن دكجة أنت الله ياتي أكو يمس ألا تو كيس إيه كي حترى دا أبن babu wahala irin sabawa da Allah inna batsha rabbika la shadidu Allah kamo Allah mai tsanani na kamo Allah mai tsanani na saboda ga ruwan dufanu hankali bai zaton su fa anjaynahu Allah ce mun ka tsirar da nuhu ai nuhu mun ka tsira sai wa ashabas safinati da wanda a cikin jirgin ya ai allazina innan kanu da sun ka zama mahu da shi fiha a cikin jirgin ya daga shi sai wanda a cikin jirgin yannan da abba su halaka amma duniya kowa sai da halaka to ruwa na haka sama kasa kowa yadda ka sante ku so da ƙari ƙasa na sakowa duci duya daga duci za ga hina yawo sama ruwa hina narkewa sai da duniya ta koma a tires duk itace sai sun koma yadda ka san an dobo haki ana ruwan sama an watsa saman gebe haka itacin sun ka koma duk cirewa sun kai duk abin da kaga an watattali ba azaba na ba ba azaba Allah tattali da Allah yace zai yi wa lamarudu azaba da sauro lamarudu ai ya tana da maganin sauro amma ganin ka kai awa haƙi na sama aga abu ga awa hadari ya taso duk sauro na in ya taho babu maganan magani daki sauro ko ma haka ka san haƙi cikin daki durun dununi ne sai da sauro halaka su saboda haka in kaji Allah ya ce me yin kaza zai yi mai kaza to kai kokari ka tuba sannan in kaga asaran azaba ta sauko ka kama istighfari ga Allah ka koma ga Allah amma kakka ce zaka in yunwa ta Allah ya sako talehi kakka ce zaka ta handa abinci kamar irin yanzu da mun ka taba ubangiji muna qur'ani hasara da muka so ko ce kungiya suna qur'ani hasara ra'ayin su suna cewa kowa wuta zai shiga sai su shiga aljanna ana tayin haka nan kuma ba a kashe ma Allah kudi amma in buki ya tashi ana rai ana abubuwa to yanzu ga hana an samu inflation da abubuwa insecurity and kai da gani ka san azaba ta don abu inda ba azaba na ba da ba ka ganin cewa hina lillinkawa sai dai a samu cewa an samu general increase in price amma da percentage ɗan kada amma bai yiwu a ce kai da wayonka kana sayan sa'an gumi da aurenka kana sayi ne kila naira dubu kila 150 da wayonka ba wai kakannin ka ko ubannin ka ba ka dawo kana sai ne dubu da wajen 788 ka san ba abin da hankali ka doka na ba in ba abin da hankali ka doka na ba kuma a ce in an ka kama an ka tai da kai cikin daji shikenan kowa bai iya ma komi da gwamnati da uwanka kowa sai a kama cinikin ka do Allah ku hankuri muna kashe shi ana roko ba wanda zai iya ma wani abu to duk wa'annan kaga ya kamata mu san cewa ba wai mu kama cewa za mu yi zabe wani ba mu tuba ga Allah ta kon sannan mu huskanci asbabu tuba ga Allah ba ta hana ai process amma in ko ga process sai Allah da aka dace to a fara tuba ga Allah sannan a tai a bi hanyoyi na hankali kaga in Allah ya ga dama wanda adda kiyayewa in zai ketare titi sai ya duba ya ketare in Allah ya ga rawa yana can gehe mota ta kucce ta ta buge shi kaga dogara ga Allah bai hana wato ka dudduba amma kuma Allah ya rubuto ma abu ko kana kiyayewa kuma yana ai samun ka tana ai kuccewa ga wani saman titi shi ya kamata ta buge sai ta kauce mai kamar da wata rana mun ka taba gani muna bisa mota ta kucce ma wanda ya kamata ta buge ta esko mai kosai da abubuwa mutane gudan masu da masu sayi suna can gehe da nisa duk tabbuge su sun ka mutu wata rana hanyar Kaduna mutane masu ya suna nesa ga titi amma ga yarinya da ta gitto ajalinta bai ba mota ba ta buge ta wanda kaga hankali ita a cikin hadari su a cikin aminci
tunda su a can gehe masu wayo ita kuma ita karma yarinya Hawwa dai ta kusa ga kauye sai dai ya kabe mota sai ita ta isko jan mutun tara tabbuge sun ka mutu to saboda haka musantuwa azaba Allah ba ya matattali sai an fara tuba duk dubara da za ka gani lamaru da yayi ta shi sarkin duniya za a su komai sauron nan duk dubara da ka gani yayi abin ga amma sai kwaya kwan sauro su shigo cikin gidan inda aka kukkulle su kenkeshe su ci gaba da mai azaba to Allah ya ce mun ka tsare da Nuhu mun ka tsare sai wa sahaba safinati da ma'abuta jirgin ya ai allazina kanu mahudu inda sun ka zamo ciki tare da shi fiha cikin jirgi waj'alna ha mun ka sanya jirgin nan atan abin lura ibrata abin lura lil alamina ga talakai musancewa duk wanda Allah bai tsare ba zai halaka liman ba'dahum ga wa'anda abban annabi Nuhu minan nasi na mutane in a sau in sun ka saba ma rasuluhum manzan su to kaga mu mun saba ma manzan mu dan abubuwan da annabi ya ce ayi na sunjuna sai kaga yanzu mutum ana kokarin a kulla mai shiri abubuwan da annabi ya ce ayi na hadin kai ba ayi abubuwan da annabi ya ce ayi duk mahiya ba ayi to kaga duk ayi kokari sai a dawo ma Allah wa asha nuhun Nuhu ya rayu ba'da dufani bayan an yi dufanu ya rayu 60 sanatan shekara 60 kaga can yana da 40 Allah ya aiko shi 950 ba an kai dufanu sannan bayan dufanu ya shekara 60 kaga ya shekara 2000 duniya saboda hakan ga mu ba mu da wani jinkiri babu abin da addaidai ga mutum illa shi nemi wato yadda Allah zaka isko mutum yana shekara 50 ko 60 to sannan na kila hika fara cewa shikila shahara tattalin zaman duniya to barin tana haka batun shekarun nan da yabe sakin su cikin duniya duk shekara guda ta wuce shirin ta yana to amma su mutum in ya rasu shekara 300 duk ya bai jinkiri ba shekara 300 400 duka ba ai jinkiri wanda ya jinkiri sai kai 800 900 to kaga mu ya kamata a ce mun rika Allah sosai dan kana ƙari gina gida baka ko shekara 30 ciki ko 40 mahiwa ka taya ka bar shi to kaga gwamma a gyara gidan da ba a dawo to amma shi shedan abin da yake so koyo shi nuna ma duniya gidata to gaskiya mu duniya ba gidata ba gare mu ya zanna bayan dufa wani shekara 60 a kasar kohiye hatta kasuran nasu har mutane sun kai yawa dan mutanen 40 da wani abu da yake da su su daina suna sun ka saki yawan gaga duniya kuma ko su dora su sun kai diya ne daina sun kai zuriya wazkur ibrahima wa ibrahima id qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون to da ma mun ce tarihin gar Allah ka ba mu wai dan mu yi lura na mu gano wa'annan da sun ka bi shi yadda sun kai karshe mai kyau wa'anda ba su bi shi ba yadda karshen su ya kasance kuma suna nan cikin azaba kuma har ibidi to kai lura kai tsaye kawo hanyar wa'annan bayan Allah addinin Allah ka ɗebe son rai ciki ka ɗebe sun duniya ciki ka tsaya kai kokari ka bi Allah yadda wa'annan sun ka bi Allah ya ce wazkur ka ambata Ibrahim Ibrahim kaga shi sai da kai halilullah sai da kai muqamin ba a ce an ci halil da larabci kama a ce wato badadai kama a ce wanda mutunna wanda duk abinda kaka so yana so duk abinda baka so bai so duk abin da Allah ka so annabi Ibrahim nasu da an ce Allah ka abu to yana so ne da na fa mata ta Saratu bata haihu ba yayi zaman aure da ita Allah ya bata haihuwa ba sun kamar yanta suna cikin tahiya wata rana wani basarake so ya anshe ta Allah bai yadda ba sai basarakin dan ya ga abin mamaki gare su yabba matan nan boya Hajaru Hajarun nan ita kuma Saratu ta ba annabi Ibrahim ita sai ya sadaka da ita Allah ya bata wato karuwa ta samu ciki an ka hida Isma'ilu
bayan ta bata ita an samu da sai irin kishi kuma motsa ta samu ciki ta ga awa za ta an shi gida sai Allah ya kai ita ainihin Hajaru nan inda dakin Kaaba yake ina dajin Allah ya kai ta nan shina kawo mata abinci irin dabino abubuwa dai haka da irin busasshen ababai ko haikuwa na kihi dawo bayan ta ce da izinin Allah ya ce lalle da izinin Allah ta ce to Allah ko bai tozata mu yi musu addu'a to sai ta haida ina tsananin son da Isma'ilu yaron duk Annabi Ibrahim ya to she o irin da da uba hirungume shi ina so ne sai zaman to babu abin da yake so irin dan nan babu abin da Annabi Ibrahim don Allah ya jaraba soyayyarsu sai Allah ya yi muhalkin cewa Allah ya ce shanki dan nan dama annabawa duk sun kai mulki gaskiya ne to saboda ya ga Allah ya ce an yanki yaron kuma zai shiga tattalin yanki yaro saboda Allah na son a yanki shi bai roki Allah a bari shi ba ko a yi mai wani abu ba ya shiga tattali kuma yaron ga ya zamanto yana da lura har ya ce ma Annabi Ibrahim ga yadda za ka yanke ni in an ka te wato kadar me ne kadar me idanu na rigata kakkarawo da ta gida dan kan mama ta ta kuka abokai yara duk ta kaga yaro kakka bari to ka sagare ta dan ka tuno da ni ko da an yi baki masu biya wajen dakin ka in suna da yara ka ce su kara gaba duk dai ya kara duk abin da yake Annabi Ibrahim ya kwanta sai yayyanka da shedan ma so hice kashi sai da jehe shedan da shedan ya ce mai kai dan dai muhalki dan dai ka muhalki ubangijin ka ce kai abu za kai kilama muhalkin nan ma ba gaskiya na ba yaje hoi yace ma yaro kai yanzu dan kana wawa dai a ci an ci cikin muhalki a yanke ka to haka dai anka Annabi Ibrahim yayyanka yuka ba ta yanka ba yayyanka har ya gwada ya ga tana da kai Allah ya ce ma kar sadaka ta ruya Allah ya yabe shi ya kawo mai rago anka yanka to wannan Allah zai ba mu kissa ta don mu yi kokari mu bi abin da Allah ka so yanzu shikenan suna an manya manya ga Allah ha ibidi to in mutum ya bi hanya ta Allah zai sanya su cikin bayan Allah na gari amma sai an dabe son rai ha sai an dabe son rai sai an yi gyara an huskanci Ubangiji kuma Annabi Ibrahim dan ga yana da shanu ha a yanke sani a gida ne a gasa a ce ba komi na ba don ba wai daga cin abincin ka ko kasuwancin ko bi dakkana a ga Allah a ka gyara zuciyarka ka huskanci Allah da gaskiya shi aka magana wazkurka an bace Ibrahim Ibrahima iz qala lokacin da yace liqaumihi ga mutane ne yace ma mutane ne ubudullah ku bauta ma Allah wattaquhu ku ji tsoron Allah hafu ku ji tsoron iqabahu azaba Allah don ana son a ji tsoron azaba Allah duk da kaga mutum bai da lahiya kina wahala to ba amana magana azaba Allah na ba a'a in ya cika in bai tare da Allah abinda zai gani cikin kabari hankali bai doka ce don ba a gani bale a abin nan kuma kai da kanka in kai tunani hankali ka bai baka a ce babu kabari in ka taimaka makabarta ka kalle su kai ka san sai sun tashi dan bai yiwu a ce wani ya ci amana wani dai abi abi banza wani ya kashe wani ya bata cinciniki dole sai an yi walwala abubuwan nan a ce dai yanzu mutum ya ta kashe mutane a ce tun lokacin sani abata ya ta kashe mutane wai a ce ya mutu yana cikin kabari wai shikenan su ya kashe su ga banza sai an tashi ku ji tsoron iqabahu azaba Allah zalikum jin tsoron Allah hayrun shi halakun gare ku mimma antum alaihi da abinda kuke bisa gare shi min ibaratul asnami na bauta ma gumaka waɗanda ba su iya uhanin komi sassaga yace a ce wai shi Allah to ku bauta ma Allah shiyahi in kuntum ta'lamuna in kun san alkhair alheri min garihi ga wani alheri in har kun san abin da alheri to ku tsaya ku bauta ma Allah ku ji tsoron kamun Allah ku ji tsoron azaba Allah innama ta'buduna innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. النبي إبراهيم هنا مسوى أزي دان سوسا الله غزوتش إنما حقيقة تعبدون كنا أبوتاما من دون الله وانا الله أيغاده وانا الله كنا أبوتاما وانا الله أوسانا نقومك وتهلكون كنا أغا إبكان كاريا كأغو كاريا كتيغا الله متنا سيسو عسي shikai ne ya san an san allolin da wanda ya kirawa shi ka kirawa ana saisuwa ka te ka sai ka je shi cikin daki wai ka zan ka roko ne ya baka sa'a da nasara to duk nasarorin da kai kame ka saisuwa kaga ya zama awa irin zamanin ga kenan mutum sai ya girma ya samu wadata sannan zai cewa ya kulla da wasu bokaye dan ka a gaba ya gare to duk nasarar da samu da haiwar da Allah an kai mai da kare shi da Allah yayi da cutoti har ya girma wataluquna kuna kaga ifkan ƙarya ta quluna kuna wadin kazban ƙarya kuna wadin annal ausana cewa goma ka shuraka ullahi abin tarewan tasabbuta na ga Allah annabi ibrahim ya ce musu innal ladzina haqiqa wa'annan ta'buduna da kuka bota tama min dunillahi wa na Allah ku sani لا يملكون باسو ملكا رزقا ازكي لكم غريكو لا يقدرون باسو لسامو ايكو ان يرزو اوكو سو ازر تاكو وان دكو كبوتا ما نوانا الله باسو يباكو ازكي كما ينزمو تنى هتي اچي وي شتيشي سسامو جني شيوان كادشي كومي كومي وي اني سي كي تراري ورن الجني sai zai kudi amma ya fara kawo 50 ko 100 to kaga shi wanga da yace mai haka nan ya kamata isku cewa ya azarta kai ne tako kuma in ya azarta kai ne sai ya ci gaba da azartawa mutane koko himmatu yace yana da maki zai kare shi daga abin daga maki kai duk wayannan ababe duk ya kamata mu yi nesa da su Allah ce annabi bayan ya ce musu fabtagu ku bidi arzik arziki inda Allah gun Allah ka nemi arziki da kariya ga Allah udulubuhu ku nemi arziki minhu ga Allah wa abuduhu ku bota ma Allah dai babu wanda isa abota mai in ba Allah ba manzanni da annabawa suna godina ga yadda za a bi abota ma Allah malamai suko suna faɗin abinda wato manzanni sun ka taho da shi na saboda haka kaga iyaka bata zamanin ga sai aka kama cewa ga ubangizayya an samu ko gami to duk wayannan wato sharrin shedan nan yadda ya zamanto su annabi isa an ka bota musu haka nan na wasu bayan Allah yanzu aka bota musu to wannan bauta da an kai ma annabi Isa ba ta cuta sai da komi haka nan wannan bauta da an kawa bayan Allah nan ba cuta sai da komi don me wasun su sun yi tafsirai sun yi bayanai sun abidaina na Allah to kaga amma sai shedan sai shi taho sai shi dan shi shedan babu abinda yake so irin ai shirka da Allah don in mutum ya shirka da Allah bai hita cikin wuta har ibidi saboda haka mai nisa da shirka shi babban abin kira annabawa yace wa abuduhu ku bota ma Allah washkuru ka gode lahu ga Allah ana son mutum ya zama yawan gode ma Allah ka ga ni'ima Allah hi ka musulmi dai ba karaman ni'ima ta ba akwai inda yanzu kasashen da Allah ya yi su kaharai ko da sun ka tashi gaba dai bus ko sai da aka salla ba to kuma in sun mutu za su shiga wutar jahannama har babu iyaka rayuwa to ba wani abu na son kawo Allah ba haka dai ya so yayi su kaharai su ji dadi su tehe musu azaba to kai ko baka yi mai wani abu kamin ka taho ba da yayi ka inda aka an ka san shi aka bota mai babu abin da abisa gare ka in bancin gode ma Allah don shi nace wani malami yace in dare yayi ka ji ba ka jan bacci yace kai arwalla ka huskanci gabas ka kama cewa dai alhamdulillah da ni'imar ga dai da Allah mata musulunci ko kai ka san kai ka san sama ga Allah yayi ta ka san ƙasa Allah yayi ta amma ka san ƙasashen turajin dadin su isuka a shagiya ai ta zina shi zina ce
to kai kai da kanka ka san ya kamata ka gode ma Allah da haka gano Allah yayi ka inda akwai an ka adda addini haka zan mai kalmar shahada duk wahalar da ka gani akwai kalmar shahada to da sauki dan mai yankewa ta babu illa irin wanda ya mutu yana mai shirka da Allah washkuru ku gode lahu ga Allah ilaihi turja'una turja'una ana mai sheku ilaihi ga Allah dole ko ka iko kaso ga Allah zaka koma dan da ajalin ka yayi mala'iki da ya dauki ranka ko da zai dauka ranka ba wai sai ka shirya ba adadi ɗaya na zai da ya dauki ranka to ranka za a kai shi ga Allah ko ka iko kaso kabari za a saka ko ka ji ko kaso mala'iku towa za su yi magana da kai saboda haka ka man me kake don shi nasu Allah bai gaugawa sai ka ga yanzu suna nan na yaki da Qur'ani suna tawhal da musulmai suna saka musu bamma bambai Allah ya kyale su dan mi dan wani malami ya ce a mutun na kadar mai da sarka kadar mai da sarka da hankom ko wanda ba ya banya ya dar mu da kyau amma ka sa yadi dubu hita ta ya da sarkan nan